Assalamu alaikum, barkanku da zuwa shafinmu na SB Gwalalo TV wanda ke kan YouTube. Za mu yi magana akan yadda ake rajista Atoshi. Atoshi application mining ne wanda wayansu sun san shi wayansu kuma ba su san shi ba. Amma dai mining ne wanda ya daɗe ana yin sa, sannan kuma mining ne wanda yake da potential sosai. Inda suka faɗa a cikin wannan 2026 ɗin za su yi listing ɗin coins ɗinsu mai suna Atos. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗinsa. Idan ba ka da shi za ka je Play Store ka rubuta Atoshi sai ka ɗauko shi. So bayan ka ɗauko shi ya gama downloading, za ka taɓa shi zai buɗe maka wannan fuskar. Wannan shine interface ɗinsa. So bari mu tafi kai tsaye register. To kamar yadda kuke gani, wannan shine wajen da za a zo a yi register. Za ka zo ka taɓa register account wannan gurin. So idan ka taɓa zai kai ka wajen da za ka yi register ɗinsa. Yawwa, to wannan shine inda za ka zo ka yi register a cikinsa. Nan za ka saka, a nan sama za ka saka email ɗinka. A nan za ka sa ƙasarka, nan za ka saka password, nan ma sai ka ƙara maimaita password ɗin. So za ka sako nan ƙasa ga wani ɗan guri nan da aka saka wani ɗan ɗigo. Sai ka zo kai tick ɗinsa kamar haka. To sai ka taɓa send verification code. Bayan ka taɓa send verification code, so kai tsaye zai kai ka wajen da za su turo maka code a cikin Gmail ɗinka. Sai ka je ka ɗauko lambobi ne guda 6 in ka zo. In ka saka zai wuce da kai kawai kai tsaye ka fara mining ɗinsa. Bari in saka a Gmail ɗina. Ganan za ka ringa jawowa ƙasa, za ka ringa jawowa ƙasa, to har ka zo kan ƙasarka. Yawa, to kamar yadda kuke gani ga Najeriya nan, sai ka taɓa haka, sai ka yi confirm. Yawa, to a nan za mu zo mu saka password ɗinmu. So saboda tsaro, ko kuma dai ma kawai bari na ƙirƙiri wani password daban wanda ba na aiki da shi, sai na saka a matsayin misali. Baki na farko za ka saka babban baki, misali kamar mu ce Musa Ibrahim. Musa Ibrahim, mu ce @008. Musa Ibrahim @008. So nan ma sai ka zo ka sake maimaita wannan password ɗin. To bayan ka taɓa kamar haka, ka zo ka yi tick wannan ƙasan, sai ka taɓa send verification. So bayan sun buɗe maka, za ka jawo wannan haka, za ka zo ka saka shi a nan ga wani ɗan gurbi nan inda ya ɗan yi ɗan baki, za ka zo ka daidaita shi haka. To kun ga ya wuce da kai, account already exist. Wato suna nuna na taɓa buɗe Atoshi da shi. So tun da dai misali na taɓa buɗe Atoshi da shi, bari mu je mu yi login kawai. Yawa, to za mu yi sign in. To zan saka password, so zan tsayar da bidiyon saboda tsaro. To kamar yadda kuke gani ga shi mun saka password, to sai mu taɓa sign in, zai wuce da mu. To bayan ya wuce da mu, ga shi ya kawo mu gurin interface ɗinsa. Kun ga wannan yellow duk wanda muka taɓa. Gani?
To haka za mu yi ta taɓa su da ɗaya har sun ƙare. Idan sun ƙare sai mu taho nan wajen reward ɗin nan. Sannan za mu zo mu taɓa ga inda za mu zo mu yi a daily check-in. Idan mun taɓa zai ba mu dama mu yi check-in na wannan ranar. Ga mun samu atos guda 10. Sai mu yi scrolling nan ƙasa. Ga sauran tax a nan wanda za mu zo mu yi su. Kowanne sau biyu ake kallonsa. In ka gama sai ka yi scrolling ka dawo ƙasa. Ga wani waje shi ma a nan. Shi kuma wannan sau 4 za ka kalla. In ka kalla sau 4 za su baka atos guda 5. Guda 20 kai sorry. Ka gama da tax. Sai ka zo kuma wajen join Telegram. Za ka zo ka yi following social medias ɗinsu. Duk wanda ka taɓa zai kai ka a cikin social media ɗinsu sai ka yi following ɗinsu ka yi join. Shikenan sai ka dawo tsakiyar nan wajen home. Akwai invitation code wannan za ka zo ka saka. Idan ka zo wannan sama ɓangaren hagu can sama gurin 3 dot ɗin nan za ka taɓa su wayansu layuka guda 3 ga su nan. Idan ka zo ƙasar nan ga wani guri da aka rubuta add invitation code. So nan za ka zo ka taɓa. In ka taɓa za su baka dama ka ɗauko invitation code ka zo ka sa a gurin. So idan ka saka za su baka atos guda 23,000. Yana daidai da dala 23 kenan. So zan sa muku invitation code ɗin wanda za ku je ku saka a wurin. Za su baku wannan verified atos ɗin. Insha Allah. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna liking, ka danna subscribing domin da zarar mun saki update ka ringa samu. Na gode.